Fitaccen dan wasan Hausan nan Nuhu ya ce baya rigima da kowa a cikin abokan aikinsa. Tsohon gwamnan Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi taron gaggawa a gidansa da ke garin Kaduna. Shugaba Muhammadu Buhari ya ce kar a tashi hankula idan sakamakon kotun tarayya ya zo game da shari'ar da ake yi ta gwamna Ganduje da Abba Gida. Mawaki Kabiru Yusuf Garba wanda aka fi sani da KB Art ya saki sabon faifan bidiyo mai suna Faranta Zuciya. Jami'an Hizba a nan Kano sun kama mawaki YCM sakamakon waƙar batsa da ya saki a watan da ya gabata. Har yanzu 'yan tada ƙayar baya suna kai har a garin Maiduguri. Wannan da ma wasu za su zo muku a cikin labaran Arewar24 TV tare da ni Naziru Bayero. Shahararren ɗan wasan kwaikwayon mai suna Nuhu ya bayyana haka ne a kafar sadarwa ta Instagram, inda ya ce baya faɗa da kowa sannan baya gaba da kowa, sai dai shi bai sani ba ko wani ne yake gaba da shi, inda kalamansa ya ɗauki hankulan mutane da dama. An tattofa albarkacin baki iri-iri sakamakon wannan maganar da ɗan wasan kwaikwayo Nuhu ya yi. A bangare guda kuma tsohon sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi taron gaggawa da magoya bayansa a garin Kaduna, inda ya bayyana musu cewa su kwantar da hankalinsu, mulki kamar sun samu ne cikin yadda Allah. A ranar 20 ga watan nan ake sa ran za a yanke hukunci tsakanin gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje da kuma ɗan takarar gwamnan jihar Kano Abba Gida na jam'iyyar PDP. Shugaba Muhammadu Buhari ya yi kira ga al'ummar jihar Kano da kar su tashi hankula, su zauna lafiya idan har sakamakon babbar kotun tarayya ya zo, inda ya ce dama shi mulki na Allah ne, shi yake ba wanda ya so. Shahararren mawaƙi Kabiru Art ya saki sabuwar waƙarsa a kafar sadarwa ta YouTube ranar 10 ga watan 1, wato Juma'ar da ta gabata. Ita dai wannan waƙa ta ci kimanin kuɗi naira 800,000 a yayin aikinta, kuma shine mawaƙi na farko da ya fara yin aiki da gimbal tripod, wanda sai dai mu ganshi a maƙotan jihohinmu, ma'ana Lagos. Ƙungiyar 'yan tada ƙayar baya ta Boko Haram har yanzu suna kai manyan hare-hare a garin Maiduguri. Hakan ne ya sa aka rage zirga-zirga da shiga garin na Maiduguri. Jami'an Hizba sun kama YCM sakamakon sakin faifan bidiyo na batsa da yayi, inda suka ce wannan ya saba da tarbiyyar Arewa da kuma garin Kano baki ɗaya. Ƙarshen labaran kenan. Domin samun wasu labaran sai ku danna subscribes, sannan ku danna ƙararrawa, ta nan ne za ku ringa sanin labaranmu wanda suka fito akan tashanmu mai suna Arewar24 TV a YouTube.